وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما يدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ƴan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkanmu da haduwa a wannan yammaci na litinin yammacin 8 ga watan ramadan hijrar fiyayyen halitta annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga makka zuwa madina na da shekara 1445 wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekarar bature ta 2024 wannan shine darasi na 383 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin alqur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta darul hadithi salafiya makarantar da al-sheikh abu abdurrahman محمد أول آدم وندا أكفسني دا ألباني زاديا يا أسسات كديدن كرا زواغ القرآن دا سنة أبي ساتفرك سلف النبي دا صحبي الله مدوك كن سريكي غافر تامسو كراتن دي وتاكي دا القرآن مؤجزر مؤجزوجي إذن إن أوابس من تابا منكوانا أقركن آية 45 a cikin suratul maida fadin Allah madaukakin sarki wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs har zuwa karken wannan aya aje muka kare tattaunawa akan ta karatu da muka yi game da hukunce-hukuncen qisas da hukunce-hukuncen diya a cikin littafin al-jami' li ahkam al-quran na al-imam Abu Abdullah al-Qurdubi Allah madaukakin sarki ya gafarta masa ayo zamu tashi kan aya ta 46 a farkon shafi na 116 ko 116 wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam na'am bismillah wa alaikum a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrah وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى
ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ya ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce waɗanda ya zuba su a cikin littafin Injila wanda ya aiko Annabi Isa ibn Maryam alayhi salam da shi ya saukar masa. Bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci At-Taura a cikin fadin sa da ya ce wa katabna alaihim fiha, muka ji cewa wa katabna alaihim fiha, Allah madaukakin sarki ya ce mun farlanta wa yahudawa a cikin At-Taura. To sai aka biyo baya da ambaton injila ta Annabi Isa, Allah madaukakin sarki ya ce wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam, Allah ya ce kuma sai muka bi bayansu, wato bayan waɗannan annabawa sai muka bi bayansu da aiko Annabi Isa ɗan Maryam. Amincin Allah maɗaukakin sarki ya tabbata a gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce shi Annabi Isa ɗan Maryam musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taura, yana mai gazgata abin da ya gabace shi na littafin Allah At-Taura, wato Allah maɗaukakin sarki ya biyo bayan waɗannan annabawa na Banu Isra'il da Annabi Isa ɗan Maryam, wato Allah ya aiko Annabi Isa ɗan Maryam bayan shuɗewar waɗannan annabawa. Shi Annabi Isa ba ya zo ne don ya ƙaryata su ba, ba ya zo ne don ya ƙaryata At-Taura ba, ya zo ne don ya zama musaddiqan lima baina yadayhi min At-Taura, yana mai gazgata abin da ya gabace shi na littafin At-Taura. Wa atainahul injil, Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma mun bashi injila, mun bai wa Annabi Isa injila, fihi hudan, a cikin wannan littafi da muka bashi na injila akwai shiriya, wa nurun, sannan a cikinta akwai haske, wa musaddiqan lima baina yadayhi min At-Taura, kuma shi Annabi Isa har wa yau ya zo ne Allah ya aiko shi yana mai shaidar gaskiya a cikin abin da ya gabata na At-Taura, wato yana mai imani da At-Taura kuma yana mai shaidar gaskiya cewa littafi ne saukakke daga wurin Allah. Ko kuma wa musaddiqan lima baina yadayhi min At-Taura, shi littafin injila Allah ya aiko shi ya saukar da shi ga Annabi Isa don ya zama mai gazgata abin da ya gabace shi na wato littafi, wato sai ya zama imma dai musaddiqan lima baina yadayhi min At-Taura, ko dai ya zama hal ne na shi Annabi Isa, wato sai ya zama an maimaita saboda ƙarfafawa, an maimaita saboda ƙarfafawa, imma kuma ya zama hal ne na littafin da aka bai wa Annabi Isa shi ne injila, wato yadda Annabi Isa ya zo don ya gazgata abin da ya gabace shi na At-Taura, to haka littafin da Allah ya bashi ya masa wahayi na injila bai zo don ya ƙaryata At-Taura ba, ya zo ne don ya gazgata abin da ya gabace shi na At-Taura. To sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce wa hudan, sannan wannan littafi shiriya ne wa maw'izatan lilmuttaqin, kuma wa'azi ne, gargaɗi ne da jan kunne ga waɗanda suke da taqwa. Faɗin Allah maɗaukakin sarki wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam, lafazin wa qaffayna suka ce daga fi'ilin qafani, akan yi mishi tad'ifi a ce qaffa, idan aka yi mishi tad'ifi sai ya zama wato tad'if din sai ya ƙara mishi ta'diya, wato sai ya zama muta'addi ne
da wasitata harful jarri shi yasa Allah madaukakin sarki yace waqaffaina waqaffaina malamai suka ce shine wa atba'na sai muka biyo bayan ala atharihim muka biyo bayan su waɗannan annabawa wato muka bi gurabun su muka bi bayan su bi Isa ibn Maryam da annabi Isa dan Maryam alaihi salam wato sai ya zama annabi Isa Allah madaukakin sarki ya aiko shi bayan waɗannan annabawa na banu Isra'ila wannan yayi daidai da fadin Allah madaukakin sarki a cikin suratul hadid Allah ya ce ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها قال وقفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم قال شيني مكببا يوم النباوة muka aiko annabi Isa dan Maryamu a bayan su wannan dhamirin na atharihim din malamai suka ce yaani anbiya bani Isra'ila Allah madaukakin sarki sai biyo bayan annabawan banu Isra'ila bi Isa ibn Maryam da annabi Isa dan Maryam wato sai ya zama shine annabi na karke da Allah madaukakin sarki ya aiko a cikin banu Isra'ilawa shine annabin karki a banu Isra'ilawa daga shi babu wani annabi tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin karki alal itlaqi Allah madaukakin sarki yace fadin sa da yace musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawra shi annabi Isa musaddiqan yana mai imani kuma yana mai gasgata abin da ya gabace shi na at-taura malamai suka ce mu'minan biha wa hakiman lima fiha ma'ana ya zo ne yana mai imani da at-taura bai kadiya ta at-taura ba kuma yana mai aiki da abin da ke cikin at-taura yana mai kai hukunci zuwa gare ta sannan Allah da yace wa atainahul injil kuma mun baiwa annabi Isa injila atainahu din a'dainahu al-ita shine al-i'da wato bayarwa Allah ya baiwa annabi Isa injila Allah sai ya yabi injila ya bayyana abin da ke cikin ta na shari'a da haske Allah ya ce fihi hudan a cikin injila akwai shari'a ma'ana akwai shiriyar da in ka bita to zaka nisanta daga bata wa nurun sannan a cikin ta akwai haske wato wannan nurun din shine bayanul lil ahkam akwai bayani na hukunce hukuncen Allah a cikin ta akwai haske da idan ka bi to wannan haske zai gusar maka daga dukkan wata shubha da dukkan wani abu wanda yake na rudani ne sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa musaddiqan sannan shi annabi Isa yana mai gasgata lima bayna yadayhi min at-taura abinda ya gabace shi na at-taura malamai suka ce wa takriru li ziyadati at-taqrir musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura duka wasu malamai suka ce na annabi Isa ne yadda aka ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura abaya aka kuma nanatawa wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura ay muttabi'an lima fiha min al-ahkam suka ce duka hal ne wasfu ne na annabi Isa suka ce nanata kalmar da aka yi yana fa'idantar da takriri da tabbatarwa da ta'kidi shi ne suke cewa wat takriru li ziyadati at-taqrir nanatawa yana fa'idantar da ƙara tabbatarwa malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Isa da injila wato don ya ƙarfafa hukuncin at-taura kuma ya shafe wasu hukunce hukunce masu tsauri masu tsanani
a cikin attaura wato yazo da hukunce hukunce wadanda suke da sauki in an kwatanta da hukunce hukunce na attaura wannan yayi daidai da fadin Allah madaukakin sarki a cikin suratu ali imran wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum a cikin attaura an haramta wa banu isra'ilawa wasu ababi imma dai Allah ya haramta musu saboda jarabawa saboda halayyarsu imma kuma su da kansu suka haramta wa kansu Allah ya ce wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl wa alal ladina hadu harramna alaihim kulladhi dhufr wa min al baqri wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma da annabi Isa da yazo Allah ya bashi injila sai yazo da wasu hukunce hukunce waɗanda na halal ne hukunce hukuncen da a cikin attaura an haramta su kaga yazo ne da hukunce hukunce waɗanda suke masu sauki in an kwatanta da waɗanda suka gabace shi shi yasa malamai suka ce abin da yake shahara abin da ya shahara daga cikin maganganun su lallai injila ta zo ne don ta shafe wasu daga cikin hukunce hukuncen attaura to sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa hudan sannan Allah madaukakin sarki ya baiwa annabi Isa injila don ta zama shiriya wa maw'izatan lil muttaqin kuma don ta zama wa'azi da tsawatarwa da tsoratarwa amma ga waɗanda suke da takawa malamai suka ce in aka bibi injila za a tarar mafi yawancin abin da ke cikin ta mawa'iz ne da ibar da qasas labarai ne wa'azuzi ne labarai ne na ɗaukar abaiban lura kaga wa mawa'izatan lil muttaqin din kenan wannan ayar tana tabbatar da cewa annabi Isa shine karken annabawan banu isra'ila mana a cikin ƴaƴan Isra'il annabi Isa shine na karke wanda tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi to sannan wannan aya tana tabbatar da cewa annabawa sashen su suna gazgata sashi annabawa ba sun zo ne don su ƙaryata junansu ba sun zo ne don su gazgata waɗanda suka gabace su kaga musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawra sannan wannan aya tana tabbatar da cewa dukkan littattafan Allah madaukakin sarki wato al-kutubul ilahiyyatil munazzala littattafan Allah su ma sashen suna gazgata sashi at-tawra da ta gabaci injila sai Allah madaukakin sarki ya saukar da injila tana gazgata ta to sannan za mu zo mu ji al-qur'ani ya biyo bayan su yana gazgata dukkan littattafan da suka gabace shi yana mai hukunci a kansu yana mai shaida a kan gaskiya ne littattafai ne saukakku daga wurin Allah Allah maɗaukakin sarki ka samu dace a aya ta 47 Allah sai ya ce wal yahkum ahlul injili bima ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون Allah madaukakin sarki a wannan aya ta 47 yace wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi kuma lallai waɗanda aka baiwa injila lallai ne su yi aiki da abinda Allah madaukakin sarki ya saukar a cikinta wato wannan umurni ne doka ne daga wurin Allah madaukakin sarki ya zuwa ga waɗanda aka baiwa injila su ne nasara wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi
lallai ahlul injili su yi aiki da abinda Allah ya saukar a cikin ta Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah wanda duk bai yi hukunci ba bai yi aiki da abinda Allah ya saukar ba fa ulaika humul fasiqun to wadannan su ne fasikai a wannan ayar a bisa wannan kira'ar da muka ji anan Allah madaukakin sarki bai bayyana menene ya saukar a cikin injila wanda ya umurni ga ahlul injili da su hukunci da wannan abin da ya saukar a cikin injila ba anan Allah bai bayyana ba amma a wasu gurare a cikin alqur'ani Allah madaukakin sarki ya bayyana misali a cikin suratu saff Allah madaukakin sarki yana cewa wa idh qala isa ibn maryama ya bani isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya Allah madaukakin sarki a cikin ayat suratu saff ya tabbatar da cewa daga cikin abin da ya saka a cikin injila da ya wajabta wa ahlul injili da su yi aiki da abin da ya saukar a ciki akwai yadda da imani da annabin karke annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayar Allah madaukakin sarki yana cewa wa musaddiqan bi rasulin yati min ba'd ismihi Ahmad wa musaddiqan bi rasulin yati min ba'd ismihi Ahmad sana a cikin suratul a'raf Allah madaukakin sarki ya bayyana daga cikin abin da ya wajabta wa ahlul injil da su yi aiki da abin da aka saukar a cikin injila Allah madaukakin sarki ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وأن آيوين مثالي نين أبن ألا مدوك كنسركي يوجب تاوى أهل الإنجيل دسوي أيكي دا أبن دي سوكر أجكين إنجيلا وأن أبي ساكراء دمكجي وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه وأن اللنجا ين أي مسألولي sannan wannan mi'ara ta karke ita ma ai mata dauri wato bi sukuni lam wal mim wal yahkum ahlul injil bima anzala Allah fi sai ya zama kenan lamun anan lamul amri ci sai ya zama kalmar yahkum fi'lul mudari' ne da dole ya samu jazma da lamul amr alamar jazmar sa anan sai ya zama as-sukun jumlar sai ta zama jumla ce talabiyya wato umurni Allah madaukakin sarki yayi ga waɗanda suke ahlul injil lallai su yi aiki da injila wannan ita ce kira'ar mafi yawancin malamai waɗanda ake kira al-jumhur ko kuma al-baqun idan ka cire hamza wanda a kira'ar shi yana karantawa da waliyahkuma ahlul injili bima anzalallahu fi wato madadin waliyahkum sai shi a kira'a sai yake karantawa da waliyahkuma wato wannan lanjayen ai masa kasra mi ara ta karke ai mata fataha wato sai wannan lamun din madadin a waccan kira'a ta mafi yawancin qurra ta zama lamul amri a kira'ar sa sai ta zama lamut ta'lil ce ko kuma lamun din da suke kiranta da lamu kai wato lamun din da take bayyana dalilin zuwan wannan aiki ko dalilin zuwan wannan fi'il din malamai a kokarin tarjihin daya daga cikin waɗannan riwayoyin an samu wani malami mai suna Makki ya zabi qira'atul jumhur to amma dai al-Imam Abu Ja'far an-Nahhas a cikin li'rabul Qur'an da yayi yace abin da yake daidai
أورنس والصواب عندي أنهما قراءتان حسنتان إشيدوك كراءو إن قدابيو ديديني ديديني كراءو إني ما سكو سبو دا ألا مدوك جنسركي يا سو كد القرآن دوك دسو دوك أنا إيكارنت القرآن دسو تأبي ساكراء الحمزة ديجي وليحكما سيت زملام التعليل kamar kai tambaya kace me yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da injila kun fahimta ta'lil din sai a ce dan ahlul injili su aiki da abin da aka saukar a cikin ta ina fata mun fahimta Allah madaukakin sarki ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah wanda duk bai hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba a cikin injila fa ulaika humul fasiqun to wadannan mutane fasikai ne wannan ayar kai tsaye kamar yadda muka ji da ahlul injili take kamar yadda ayar baya da ahlut tawrah take ahlul kitabi alyahud da Allah madaukakin sarki yace wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs har zuwa inda yace wal juruha qisas ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافر هم الظالمون kaga هم الظالمون da ahlul ahlut tawra suni wadanda suke yahudawa kamar yadda waccan aya ta baya ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون wasu malami suna ganin cewa da musulmi take saboda Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni kada ku ji tsoron su ku ji tsorona dan haka suka ce fa ulaika humul kafirun to ta musulmi ce humul zalimun ta yahudu ce humul fasiqun ta ahlul injili ce sune annasara idan muka zo za mu karasa tattauna wannan mas'alar insha Allah kamar yadda muka yi ta alƙawali kamar da mas'alatul hukmi bi ghairi ma anzalallah Allah madaukakin sarki ka samu dace. Na'am, sai Allah madaukakin sarki yace. Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al kitabi wa muhaymina. Wa muhayminan alayhi. فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون Allah madaukakin sarki yace wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaymina alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja wa law sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون آية 48 الله مدوكا كن سركي باين يا أمبجي التوراة
ya yabi at-taura ya bayyana cewa shiriya ne da haske a cikin ta ya biyo baya da ambaton injila ya bayyana cewa shiriya ne da haske a cikin ta to sai biyo baya da ambaton alqur'ani Allah madaukakin sarki yace wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq kuma mu ne muka saukar da littafi ya zuwa gare ka bisa ga gaskiya wato littafin da muka saukar zuwa gare ka shine alqur'ani alqur'ani gaskiya ne daga wurin Allah kuma ya sauka da gaskiya da tazo daga wurin Allah wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira alqur'ani gaskiya ne da babu shakka ko kokonto a cikin sa kuma gaskiya ne da yazo daga wurin Allah musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab shi wannan littafi alqur'ani yazo ne dan ya gazgata abin da ya gabace shi na dukkan littafan da Allah ya taba saukarwa gabanin sa wato sai ya zama musaddiqan lima bayna yadayhi hal ne na alqur'ani yana mai gazgata dukkan littafan da suka gabace shi sai ya zama alkitabu anan shine alkutubul mutaqaddima dukkan littafan da suka gabace alqur'ani sauka tun daga kan at-taura da injila da zabura da suhufi ibrahim alqur'ani ya sauka ne don ya gazgata su ba don ya karyata su ba dan haka sai ya zama minal kitabi anan yana nufin jinsil kitab wato dukkan wani littafi da Allah madaukakin sarki ya taba saukarwa to alqur'ani ya sauka ne don ya gazgata shi ina fata mun fahimta to kaga sai ya zama kenan alqur'ani ya sauka da gaskiya shi yasa waɗanda Allah madaukakin sarki ya baiwa ilimi ilimin at-taura da ilimin injila malamai daga cikin su waɗanda suka san littafan su sani na gaskiya na haƙiƙa wanda sun karanta a cikin littafan su cewa akwai wani annabi na ƙarke da zai zo kuma zai zo da wani littafi wanda zai shafe dukkan littafan da Allah madaukakin sarki ya taba saukarwa shi yasa Allah madaukakin sarki yake bada labarin waɗannan ma'abota ilimi za mu karanta a cikin wannan sura ta ma'ida Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin haka na a cikin suratul isra Allah madaukakin sarki ya ce wa bil haqqi anzalna da gaskiya muka saukar da alqur'ani wa bil haqqi nazal kuma alqur'ani da gaskiya ya sauka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul 'ilma min qablihi Allah ya ce lalle waɗanda aka ba su ilimi gabanin saukar alqur'ani kaga su ne ahlul kitabai alyahud wan nasara waɗanda sun karanta littafan su kuma sun san gaskiyar da ke ciki na albishir din saukar alqur'ani da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam sun karanta sun sani Allah ya ce to waɗannan da Allah ya baiwa ilimi gabanin alqur'ani idza yutla alaihim idan aka karanta musu alqur'ani ya khiruna lil azqani sujjada to sai su fadi su yi sujuda su fadi su yi sujuda ga Allah madaukakin sarki saboda sun ga gaskiyar abinda Allah ya musu albishir alittafan su na saukar alqur'ani wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula suna cewa tsarkiya tabbata ga ubangijinmu lallai alƙawalin da ubangijinmu yayi na saukar da wannan littafi alqur'ani littafin ƙarke lallai wannan alƙawali gaskiya ne
to kaga wannan shine ke tabbatar da cewa alqur'ani ba yazo ne dan ya ƙaryata littattafan da suka gabace shi ba yazo ne musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab qur'ani yazo ne dan ya gasgata abin da ya gabace shi na littafi wato ina so mu lura da kyau alkitabu a can shine alqur'ani alkitabu anan nabiyu shine jami'ul kutubi almunazzala wato sai zama a can alqur'ani ake nufi a nan kuma jinsil kitab ana alkutubu almunazzala dukkan littattafan da Allah ya saukar amma kaga duka alkitabu alkitabu aka ce wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi kaga alkitab da alkitab amma ma'anar su daban-daban الكتاب نفرق القرآن الكتاب نبي الكتب المتقدمة المنزلة المتضمنة ذكره ومدحه سني لتتفند ألا يسوكر قبانا القرآن تندق كان التوراة الإنجيل واندا أتكنص أو كي أنبتا القرآن أو كي يبن القرآن ألا مدوك كان سركي سيف سفر القرآن صفة بيوتي ومهيمن علي كما القرآن يازوني دنيا زمن بشيدة مي حكنجي مي تبتر دا قسكير لتتفن دا سكا قباتيشي بعدن زوان القرآن با دا وطن تل لتتفن بسو زمن قسكيا دا قولن الله با سبو دا اتكين سو اكوي البشر چي و اكوي النبي دا زيزو akwai littafi da zai sauka to inda qur'ani bai zo ba da waɗannan littafan sai su zama ƙarya wato kenan sai ya zama zuwan alqur'ani gasgata waɗancan littafan ne zuwan alqur'ani sheda ne akan waɗancan littafan gaskiya ne daga wurin Allah suke shine ma'anar wa muhaiminan alai akwai fassarori da malamai suke wanda aka ruwaito daga salaf tun daga sahabbai da tabi'ai misali akwai riwayoyi da aka samu daga sahabi Abdullahi dan Abbas akwai fassarar da tazo cewa wa muhaiminan alaihi ay mu'taminan alaihi alqur'ani shine abinda zai tabbatar da aminta a aminti da waɗancan littattafan wata riwaya kuma ta Aliyu ibn Abi Talha zuwa ga Abdullahi dan Abbas yace almuhaiminu alaminu wato qur'ani yazo ne dan ya amintar da waɗancan littattafan ya shedar cewa gaskiya ne daga wurin Allah suke qala abdullahi dan abbas yace alqur'anu lallai shi alqur'ani aminun ala kulli kitabin qablahu alqur'ani yazo ne dan ya tabbatar da gaskiyar duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa yadda ka ji wannan fassara daga sahabi abdullahi dan abbas to haka nan an samu ikrima سعيد بن مسيب بن مجاهد بن محمد بن كعب بن القرظي عضية العوفي الحسن قتادة عضاء ابن زيد دك اروي شير وان فسر دغ غريسو تو سنه اكو وتفسر دا اكا سامو دغ ابن جريج يجي القران امين على الكتب المتقدمه شيني معناه ومهيمنا عليه وتو للي القراني shine mai tabbatar da gaskiyar waɗannan littattafai da suka gabata don haka yace fama wa faqahu minha fa huwa haqq duk abinda alqur'ani ya tabbatar na abinda littattafan can suka zo da shi to gaskiya ne wa ma khalafahu minha fa huwa batil duk abinda ya saba ma alqur'ani a cikin waɗancan littattafan to wannan abun ba daidai bane barna ne to sannan an samu وتفسر حرو يودي دغ صحابي عبد الله بن عباس تحنجر وني مي سونا والدي يجي معنر ومهيمنا عليه اي شهيدا عليه قراني مي شيدا ني اكن ودان جلت تفن ده سكا غباتا تو سنه اكو روايه عضيه العوفي دغ صحابي عبد الله بن عباس دنگنه ده ومهيمنا عليه يجي اي حاكما على ما قبله من الكتب wannan littafi alqur'ani shine bi hukunci akan dukkan wannan littafi da ya gabace shi
malamai suka ce duka waɗannan maganganun kalmomi ne mabambanta amma ma'anar su guda ne ko kuma suna da kusancin ma'ana dan haka malamai suka ce fa inna ismal muhaimin lafazin al muhaimin yatadammanu hadha kullahu yana daukar duka waɗancan ma'anoni da aka ambata dan haka al qur'ani fa huwa aminun القرآن مي أمنتر دوان تلت تفيني شوى غسكياني وشاهد القرآن مي شيداني أكنسو وحاكم على كل كتاب قبله القرآن مي هكنشيني أكن دوان لتافي ديغا باشيشي جعل الله هذا الكتاب العظيم الذي أنزله آخر الكتب وخاتمتها أشملها وأعظمها وأحكمها Allah madaukakin sarki ya sanya wannan littafi mai girma wanda shi da littafi na karke da ya saukar cikamakin littafai ga cikamakin annabawa kuma ya sanya wannan littafi ya fi tattaro komi ya fi girma ya fi tsari fiye da duk wani littafi da ya gabace shi haifu jama'a fihi mahasin ma qablahu duk wani abu mai kyau da littafan da suka kunsa a taura mun ji cewa a cikin ta akwai hudan wa nurun injila ma akwai hudan wa nurun a cikin ta akwai mau'izatan lil muttaqin to duk wani alheri da duk wani abu mai kyau da wadancan littafan suka zo da shi to alqur'ani ya tattaro wannan hadda kadi shine haifu jama'a fihi mahasin ma qablahu ya tattaro duk wani abu mai kyau da littafan da suka gabace shi suka tattaro wa zada min al-kamalati ma laysa fi ghayrihi alqur'ani sai ya zo da kamala da cika kamala da cikar da basu zo a littafan da suka gabace shi ba Allah ya ce fa li hadha ja'alahu shahidan shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya alqur'ani ya zama mai sheda wa aminan ya zama mai amintar da wa hakiman alaiha kullaha ya zama mai hukunci akan dukkan littafan da suka gabata wa takaffala Allahu ta'ala bi hifzihi bi nafsihi al-karima kuma Allah madaukakin sarki sai ya dauki gabaran tsare alqur'ani bi danka tsaran alqur'ani a hannun malaman wannan al'umma ba Allah da kanshi ya dauki gabaran tsare alqur'ani kamar yadda yace inna nahnu nazzalna dhikra وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ وَدَنَّ مَغَنْغَنُنْ دُكَّنْ سُزْنَا دَكُوسُ لِي دَكَ چِكِنْ تَفْسِيرٍ إِبْنُ كَثِيرٍ دَنَّكَ كَلْمَرْ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ صِفَانِ وَصْفُنِينَ الْقُرْآنِ أكو وتت رواية دا أكا سامو دا تابعي مجاهد دنغنا دا ومهيمنًا عليه إتي أي النبي صلى الله عليه وآله وسلم بشيداني أكن wato wannan littafi ko kuma dukkan littafan da Allah madaukakin sarki ya saukar wato sai ya sanya muhaiminan ya zama wasfu ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-imamu ibn kathir yace ko da yake wannan riwayar wannan fassarar tana iya zama ingantatta ta fuskar ma'ana yace amma wannan riwayar tana da rauni in an kalle ta da siyakin yadda ayoyin yadda wannan ayar ta zo wato lalle muhaiminan wasfu ne na wannan littafi wasfu ne na biyu yadda Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi sai ya zama wasfu ne na shi wannan littafi da ya zama musaddiqan lima bayna yadayhi al-imamu ibnu jaririn ko da ya zo a cikin tafsirin sa sai da ya rugurgu da wannan fassara ta mujahid ya tabbatar da cewa ba daidai bace dan haka kun ji wa muhaiminan shine shahidan wa hakiman ala kulli kitabin qablahu wato wannan sifa ce ta alqur'ani dan haka Allah madaukakin sarki yace da annabi sallallahu alaihi wasallam fahkum bainahum bima anzala Allah fahkum bainahum bima anzala Allah kai annabi sai kai hukunci a tsakanin su da abinda Allah ya saukar wato alqur'ani kenan wala tattabi' ahwa'ahum kada ka bi san zuciyar su san zuciyar yahudawa kada ka bi san zuciyar su
kada ka karkace daga abin da yazo maka na gaskiya ya zuwa ga san zuciyar su shine wala tattabi' ahwa'ahum kada ka bi san zuciyar su amma ja'aka min alhaq kana mai karkacewa abin da yazo maka daga wurin Allah na gaskiya kana mai bi wa sarran su Allah madaukakin sarki ya gargada annabi sallallahu alaihi wasallam kaga wannan yayi daidai da abinda Allah madaukakin sarki ya hani annabi Dawud a cikin suratu Sad da Allah madaukakin sarki yake cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah wa la tattabi'il hawa kada ka bi san zuciya kaga nan ma Allah ya ce wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq kada ka karkace daga abin da yazo maka na gaskiya daga wurin Allah ya zuwa ga san zuciyar su kai annabi Muhammad kada kai haka kai hukunci a tsakanin su da abin da Allah ya so ka akwai asali da al-Imam at-Tabari da al-Imam Ibn Abi Hakim Ibn Abi Hatim Ibn Abi Hatim suka ruwaito daga sahabi Abdullah dan Abbas athari ne wanda yake isnadin sa ingantacce ne cewa an samu wasu yahudawa su biyar cikin su akwai wani aka faɗi sunayen su suka zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce akwai rigima tsakanin mu yahudawan banu nadir da yahudawan banu quraifa dan haka zamu kawo hukunci wurinka kai Muhammad ka dauki gaskiya ka bamu ka goyi bayan mu idan ka goyi bayan mu to sai mu bi ka mu musulunta kun fahimta to sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar cewa wala tattabi' ahwa'ahum kada ka bi san zuciyar su amma ja'aka min alhaq kada ka karkace wa gaskiya ya zuwa ga san zuciyar su kada ka kaucewa abin da yazo maka na gaskiya daga wurin Allah ya zuwa ga san zuciyar su likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja Allah ya ce kowanne kowace al'umma daga cikin ku mun sanya mata hanya da tafarki na addini ma'ana kowace al'umma daga cikin waɗannan al'ummomi yahudawa mun sanya musu shir'atan wa minhaja hakanan waɗanda suke ahlul injili mun sanya musu shir'atan wa minhaja hakanan kuma musulmi mun sanya muku shir'atan wa minhaja malamai suka ce shir'atan wa minhaja shine sabilan wa sunnatan sabilan wa sunnatan wato kowanne daga cikin ku mun sanya masa hanya da zai bi da tafarkin da zai bi wato dukkan ku addinin ku dai ne akan tauhidi kuke inma shara'i' din ku ne suka sha bamban dan haka shari'ar ku yahudu daban ta nasara daban ta musulmi daban ko da yake dukkan ku addinin ku dai ne akan aqida daya kuke tauhidin ku iri daya ne wannan yayi daidai da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yace dukkan annabawa ikhwatul li'illat wato ƴan uba ne ma'ana uban su daya uwa ne kowa da tashi ma'ana dinuhum wahid addinin su daya ne aqidar su daya tauhidin su daya shari'o'i ne kowanne da nashi Allah ya ce walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida da Allah ya so da ya sanya ku ku zama al'umma daya da ya so da ya maida ku duka ku zama al'umma daya babu yahudiyya babu nasraniyya da ya so sai ya sanya ku ku zama al'umma ɗaya babu sabani walakin liyabluwakum fima atakum sai dai Allah madaukakin sarki ya sanya ku yadda kuke ne don ya jarabce ku cikin abin da ya baku cikin abin da ya baku na littafi sai ya jarabce ku ya ga wane ne zai yi masa da'a wane ne zai saba masa jarabawa ce liyabluwakum liyakhtabirakum Allah ya ce fastabiqul khairat dan haka ku yi rigegeniya cikin da'ar Allah madaukakin sarki da bin shari'ar Allah
الاستباق سكة شيني المصارعة وتوقوغا ويزوغا أيكين الخيري دا دائر الله مدوكا كنسركي دا أيكي دا شريعة الله يتي إلى الله مرجعكم جميعا يزوغا الله قبا ليزا أميداكو فينبئكم الله سيباكو لابار بما كنتم فيه تختلفون أبندكو ككسن تيكونا ينسى باني أتكنسا dukan kuma komarku zuwa ga Allah take kuma Allah madaukakin sarki zai ba ku labari cikin abin da kuka yi sabani kuma zai yi hukunci cikin abin da kuka yi sabani a cikin sa a aya ta 49 Allah madaukakin sarki sai ya kuma cewa wa alihkum bainahum bima anzalallahu wa la تتبع أهواءهم واحذرهم ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون وأن احكم بينهم بما أنزل الله الله مدوك جنسركيتي كما للي كي منظو محمد صلى الله عليه وسلم kai hukunci a tsakanin su da abin da Allah ya saukar wala tattabi' ahwa'ahum kada ka bi son zuciyar su kada ka bi son ransu wahdharhum kuma ka kiyaye su an yaftinuka kada su fitine ka an ba'dhi ma anzalallahu ilaik kada su fitine ka daga barin abinda Allah madaukakin sarki ya saukar maka wato ka kiyayi waɗannan mutane kada su fitine ka fitinar da za ta kai ka ga barin abinda Allah ya saukar gare ka kada su fitine ka ka bar addini kada su fitine ka ka bar hukunci da abinda Allah ya saukar kada su fitine ka ka biye wa san zuciyar su wahdharhum ka kiyaye su an yaftinuka an ba'dhi ma anzalallahu ilayk wannan annabi ake fadawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ma'sumi ne Allah ya kiyaye shi ya tsare shi amma wannan ayar da mu ake cewa kai ni da kai da ke da kowa ka kiyaye yahudawa ka kiyaye kafirai kada su fitine ka su raba ka daga abinda Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabinka kada su fitine ka su raba ka da hukuncin addininka kada su fitine ka su raba ka da imani ko shakka babu Allah madaukakin sarki yayi alƙawalin kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma hatta annabi sallallahu alaihi wasallam sai da waɗannan yahudawa suka nufi karkatar da shi suka nufi kautar da annabi daga kan abin da yake daidai ne a cikin suratul isra Allah madaukakin sarki cewa wa in kadu layaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilaik litaftadiya 'alaina ghayra wa idhan lattakhadhuka khalila wa laula an thabbatnak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. الله مدوكا كن سركي يجي وأنن كافرن سن يقص د سكرك تدك يسفتنيك وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك sun yi kusa da su fitine ka daga barin abinda muka yi maka wahayi ya zuwa gare shi li taftadi alaina ghaira dan ka tafi ka kirkiru wani abu ka kirkiru ƙarya akan mu. Allah madaukakin sarki ya ce da ka bi musu da ka yadda da san zuciyar su. Allah ya ce lattakhadhuka khalila da sun rike ka a matsayin masoyi da sun so ka da sun ja ka a jika da sun dauka kaka. Allah ya ce walaula an thabbatnak ba dan mun tabbatar da kai ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila kai kusa ka karkata zuwa gare su karkata ir kadan. Allah ya ce idan la azaqnaka dha'fa alhayati wa dha'fa almamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki zai ce sun yi kusa da su fitine ka ka kiyaye su kada su fitine ka su kautar da kai daga barin abinda muka saukar zuwa gare ka, to ni da kai da ke wallahi jama'a mu yafi zama wajibi bi taka tsantsan da addinin mu kada kafirai su fitine mu su raba mu da addinin mu da imanin mu da tarbiyyar mu. Allah madaukakin sarki shi kiyaye. Allah ya ce fa in tawallaw idan har suka kau da kai ga kin karban hukuncin da kai musu su waɗannan yahudu fa alam to ka sani annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'di dhunubihim kadai Allah yana nufin ya azabtar da su da zurban su wa inna kathiran minan nas la fasiqun. Allah ya ce kuma lallai da yawa daga cikin mutane fasikai ne yawancin mutane fasikai ne haka Allah ya ce kage shine wa in tudai akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah shine wa ma aktharu nnasi walau harasta bi mu'minin. Allah ya ce da yawancin mutane duk yadda kake kwadayin su imani to da yawancin su ba mu'minai bane ba da yawancin su fasikai ne. Allah sai ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun tunda ba su yadda da hukuncin ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu nan hukuncin jahiliya suke nema, ma'ana suna neman hukunci ne irin na jahiliya, wato sai ya zama kenan duk wani hukunci wanda ba na addini ba duk wani hukunci wanda Allah bai saukar ba to wannan hukmul jahiliya ne. Shine Allah ya ce in har suka bakka suka ki karbin hukuncin da kai musu daga abinda Allah ya saukar zuwa gare ka to lallai dai kam ba zai yi su bar hukuncin da ke hannunka ba ya zama ba su da komai a hannunsu, wato abinda ake cewa in ba kai sharar masallaci ba kai ta kasuwa in dai ba su yadda da hukuncin ka ba to kenan hukuncin jahiliya suka yadda da shi. Afa hukmal jahiliyyati yabghun yanzu nan hukuncin jahiliya suke nema a wata qira'a tabghun wanda qira'a ce ta Ibnu Amir sai ya zama tabghuna din iltifat da zuwa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afa hukmal jahiliyyati tabghun yanzu hukuncin jahiliya kuke nema. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun wa yafa Allah kyautata hukunci ga mutanen da suke masu yaqini ne da sakankancewa game da umurnin Allah da al'amarin Allah. Wannan ita ce aya ta 50 kuma akan ta zamu kwana sai gobe in Allah ya kai mu insha Allah ta'ala zamu cika alƙawari da muka yi na tattaunawa akan al-hukmu bi ghairi ma anzalallah mas'alatu al-hukmi bi ghairi ma anzalallah. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu. اللهم صل على أن سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.